Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin Nana. Zai mu yana a cikin jahilcin nan haka kuwa zai yi. Zai wajen nan mara mana kowa ba mu wani aya mana mu ma mai Kai, Allah. zama cikin jahilci bare yau ba. Wallahi. Kan mu tashi mu je ko wajen malam Audu ne. Ya ba mu wani aya kaga zuwa ba ci ma haka suke su. Mu ma kawai a jin muna wani muna wani rasha wani wai. Amma kullum muna wani cikin karfin. Mu tafi kawai. Allah wa. Assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum salam. Na kwana malam. Lafiya? Malam dama mun zo da tambaya ne. Me tambayan ku? Ni ma malam tambaya ta kaɗan ne. Tambayar da zan ma hanyar makka nake nema malam. Saboda kallon duniya. Hanyar Makka kake nema? Hanyar Makka? Kaga in kai nan, in kai ni za ka kalla. In kai nan, kai nan, sai kai yara mara kunya. Mara kunya yara. Kai me tambayan ka? Malam ni tambaya na dama ɗaya ne. Ina cin abinci kawai wata kuɗa ta zo. Sai bir tana faɗuwa ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga ta yi mutuwan musulunci shine ya tambaya za mu mata wankan gawa. Abinda za ka yi, kaga in ka daga kafaɗanta, Malam, base idan ka daga na dama, ka wanke to malam ina kafaɗantan yake? kafaɗanta, idan ka daga kafaɗanta aka ce ma. Kai malam ni ban gane ba fa. Baka gane ba? Malam. Za ka gane. Kaga yanzu, idan ka daga kafaɗanta, Ka daga hakan nan ko? ka daga, Yawwa. Ku danna mana subscribe a channel namu na Abubakar Esman TV kana ku danna alamar ƙararrawa domin san da ku da zarar mun ɗaura